mun gama zaɓe a Kano. Dr Nasiru Yusuf gawuna da Murtala su da garo. Yadda Allahu ya ce haka Ganduje ya ce. Mucecewa. Kai kuma ni kiɗan ayari. Gawuna ga Murtala. Duma ne ke tambari. Kanawa ku zami. Ga na Ganduje zahiri. Gawuna ga Murtala. Babu batun jinkiri. Kanawa ku zami. Sirge alkawari. Gawuna ga Murtala. Kowa yi yankuri. Kanawa ku zami. Wake kai jumburi. Gawuna ga Murtala. Dan za mu ci da wuri. Kanawa ku zami. Babu batun jinkiri. Gawuna ga Murtala. Gandujiya. Kanawa ku zami. Ba a yi miki tirjiya. Gawuna ga Murtala. Guga gatar rijiya. Kanawa ku zami. Ba mu ba shan wuya. Gawuna ga Murtala. Dan mun dau mikiya. Kanawa ku zami. Kuma mun yo juriya. Gawuna ga Murtala. Bana an yo walƙiya. Kanawa ku zami. Mun gane yan tsiya. Gawuna ga Murtala. Baba gwani lawu dole ne in gaishe da kai. In daidai magana ta Kur'ani baya kai. Gwani lawi gwani dan zarga kasar mu muna ji da kai. Na Dr Nasiru Yusuf gawuna mun yo koyi da kai. Hajiya Asma'u sarki mu kutar ta mu ce. Kin jure gwagwarmaya gawuna ya san da ke. Mu ma mun san da ke. Waƙar nan har da ke.